Mita 94.9 kun ji tasha ta kowa, ku zo ku kunna ku kama gidauniya daga mun shirya. Mita 94.9 kun ji tasha ta kowa, ku zo ku kunna ku kama gidauniya daga mun shirya. Allah sunan ka ilahu na bayyana, kai ke share man daga hawaye na. Gidauniya kado ta sauka gari na, bani dama na wake gidauniya daga mai shirya. Mita 94.9 kun ji tasha ta kowa, ku zo ku kunna ku kama gidauniya daga mai shirya. Allah ka kara salati gare shi, ko manzan nan da babu kamar shi, sa'alai da sahabbai a gun shi. Allah ka ɗaukaka rediyo gidauniya daga mai shirya. Mita 94.9 kun ji tasha ta kowa, ku zo ku kunna ku kama gidauniya daga mai shirya. Tashar gidauniya ta haskaka duniya, bata fito ba sai da ta shirya. Dausini ce na wake gidauniya, yarna ibawa ku ce min jakariya daga mai shirya. Mita 94.9 kun ji tasha ta kowa, ku zo ku kunna ku kama gidauniya daga mai shirya. Gidauniya rediyo alfaharmu, Global TV ta sauka jihar mu, suke ta yi a gare mu, labarai raɗau suke yi na gaskiya daga mai shirya. Mita 94.9 kun ji tasha ta kowa, ku zo ku kunna ku kama gidauniya daga mai shirya. Tashar mu ce a kira ki da tsara, gidauniya ke baki da tsara. Shirye-shiryen ku babu da gyara, gidauniyar rediyo mai tarin masoya daga mai shirya. Mita 94.9 kun ji tasha ta kowa, ku zo ku kunna ku kama gidauniya daga mai shirya. Ma'aikatan ku babu kamar su, himma gare su akan aikin su, kayan aikin su san babu kamar su. Tashar gidauniya ku ake ta koya duk mai shirya. Mita 94.9 kun ji tasha ta kowa, ku zo ku kunna ku kama gidauniya daga mai shirya. Yan kasuwa sai ku zo mu tallata, haja ku kawo daga mu tallata. Da kanana kowa ya tallata, za su sanya ma ya zaga duniya duk mai shirya. Mita 94.9 kun ji tasha ta kowa, ku zo ku kunna ku kama gidauniya daga mai shirya. 'Yan siyasa ku zo mun ba ku dama, ra'ayoyi ku faɗa don za mu saka ma. Fuska ai ta fita barma, zo gidauniya kar a bar ku baya duk mai shirya. Mita 94.9 kun ji tasha ta kowa, ku zo ku kunna ku kama gidauniya daga mai shirya. Gidauniya rediyo muna ta maraba, shiri na addinai mu ne akan gaba. Ba mu bar su ba, tashar mu rana mai haske duniya daga mai shirya. Mita 94.9 kun ji tasha ta kowa, ku zo ku kunna ku kama gidauniya
garzayo. Hoto rake zaune sai ku bibiyo, gida mai lamba 12 ku bibiyo, layin gidan Alhaji Kabir Gaya duk mai shirya. Mita 94.9 kun ji tasha ta uwa, zo ku kunna ku kama gidauniya duk mai shirya. Mita 94.9 kun ji tasha ta uwa, zo ku kunna ku kama gidauniya duk mai shirya. Mita 94